Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ne aka kama shahararren mawaƙin nan mai suna Naziru M. Ahmad. Dalili shine ya saki sabuwar waƙa ba tare da izinin Censorboard ba. Sannan kuma an samu wasu jami'an ‘yan Kannywood suna ta ƙorafe-ƙorafe akan haka. Alala mai ganda na gode, yara mai ganda na gode. Ha! Ana wai ta kulle-kulle a kama wancan a daura wancan. Ba su iya komai ba, sai dai su kame-kame. Ha! Yan tukurma buruwa. Ha! Alala mai ganda na gode, yara mai ganda shin gode. Ya gode ya. Ashe tusa ya kare bodari, yanzu kuma hamma ya koma maganan banza na cika ciki. Na gode ya mani. Wai za a yi gyara Censorboard bana, ya za a yi gyara Censorboard bana, masu zage waka za a hana, masu zagi waka za a hana, wai mu ne za a yi ma wannan bayan zagin na cikin su dai. Na gode ya madu, maganan banza ka koma gida. Na gode ya. A mutane dukan ugon kasa ku saya ku saurare zance, a Kano ake yin tacewa, wai dukai mawaka za a tace a hana masu zagin cikin tafa. Na gode ya Ahmad, me zagin kuma na nan suna ciki. Na gode ya Ahmad, mu ba